Abdul Haqqi baban su gali. Sunan Rabbana almumitu almuhi magagen halittu zan sanya a farkon karatun baitocin ɗabibin zukatu sai ta biyar ka ya zuljalali. Abdul Haqqi baban su gali. Tsira har amincin ka Allah ƙara gun masoyin ka zalla tare da Fatima albatula har ma 'yan gidan na ta jumla ashurafa babban dalili. Abdul Haqqi baban su gali. Har da abokanai nasa tamkar si da Abubakar shi da Umar ga Usman ban manta Haidar jikokin sa hauda mu hanyar yin zikirin kashin nasu amli. Abdul Haqqi baban su gali. Ta Ahmad da dan Umma har ma in yasi da dan Fodiyo ma mai kaura da shi mai karama gun manzon ka lallai fashi ma nan wajen ku ya zan wakili. Abdul Haqqi baban su gali. Har ma garkuwar wandalawa wanda nake nufin rangadawa baitoci da shi ba ni baiwa in masa baitukan girmamawa bayin tuntube ba jidali. Abdul Haqqi baban su gali. Tani da sallama shehu amsa ko ba zan ji sautin bana sa raina dan mahar zan ji gasa domin wanda dukkan kai masa kan sana'arsa ya samu jalli. Abdul Haqqi baban su gali. Kakawar kamai wandalawa ya gata ga Allah kayawa ga bege ga dandan ya tawa kunka nake ta gurin biyawa shewa aminta in samu hali. Abdul Haqqi baban su gali. Dan Abdullah aibin ka yahi ya mahani na aiki gabihi mai horo da aiki sahihi shehu karkakam na da kaihi gun yanke dukan miskiloli. Abdul Haqqi baban su gali. Ya ruga shehu Muhammadu Kaura mai kai ya fi karfin harara mai kyamar ka ne dan hasara wai kwadami yake yin gadara ya rike nake ya manta doli. Abdul Haqqi baban su gali. Lallai shehu barhama in yaska gaye shi domin kwa tabbas aiki ne kake babu cikas ya mai share kuka gaba iska na gidan ku neman mahalli. Abdul Haqqi baban su gali. Mai wuridin ɗariƙar tijani tsantsar na ka tabbas ma'auni na ran gobe sai yayi yauni ko ya halin ka shine sukuni shehu a ciccire min zubuli. Abdul Haqqi baban su gali. Na neme kamai wandalawa na same kamai gangarawa rafin annabin annabawa mai matsayi gaban mursalawa jagora a dukkan majali. Abdul Haqqi baban su gali. Abdul Haqqi baban su gali. Kaunar ku ne wandalawa gun ku hari su ne wandalawa guri ne ga kuye ganewa kun tserewa kuka da kuwa kun haɗu gun mabuɗi makulli. Abdul Haqqi baban su gali. Tun mai bin sana san manunni wanda yake a tafin hannu ne baya kyaface har wani ne balle ma ya jimke nufi ne duka shehu ya gyara hali. Abdul Haqqi baban su gali. Tauraron cikin wandalawa wanda ya haska Allah kayawa banda su jihar igalawa ya tafi har garin ke tsarawa mai cire teku daɗe ga hili. Abdul Haqqi baban su gali. Kadan nan bane tsayawa hasken na shahar dan ya dawa ya haska su har ya sakawa dan yaron su ya kirkiro baitocin yabon sha su ali. Abdul Haqqi baban su gali. Albarkar kuni da na nema samin shehu in ƙara yin magun begen mahaifin karima in yi ta yin shi inda na girma tare da su garai ba misali. Abdul Haqqi baban su gali. Tani da gaisuwa ta khalifa alhaji kunkuni da na raba na tara na koko ku tarfa min madarar ku domin na gurfa inda da ƙara zambere hali. Abdul Haqqi baban su gali. Allah shi kan khalifa Muhammad har ma gaisa babban mujahid shi da rufa'i mai kyan makasid tare da ɗansu baban su Ahmad Mustapha in biyayyar kafili. Abdul Haqqi baban su gali. Sannu fa sayyidi alaminu mai himma da tarin bayanu har gali gwanin bada aunu har ma bello mai son mubinu ɗahir har sanusi iya
Abdul Haqqi baban su gali har ma sayyida ta Amina ummu Habiba ga tamburana tan Tadija har ma suna na Fadimatu da Balkisa suna sirri na Habibur Rasul Abdul Haqqi baban su gali nan ne zani dan sanya aya karbi kasidatun Shehu sanya ta daɗi gurin duk masoya su ta biya ta ɗaki da hanya tare da ƙarason Zulkamali Abdul Haqqi baban su gali na gode wa Allah karimu wanda ya bani dama na samu na waka ga wannan imamu summa salatu ma'assalamu gummamu mai kan iswali Abdul Haqqi baban su gali tauraron cikin wandalawa Abdul Haqqi baban su gali